Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wani sadin mai suna Coin Crypto TV. Da Allah muna roƙon wanda ba su subscribe ba su danna mana subscribe su danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel na barka. Insha Allah yau za mu muku bidiyo ne akan Binance Wallet. Mutane da dama sun dade suna tambayar mutum kuma suna cewa mu musu bidiyo akan yadda mutum zai create Binance Wallet da kuma yadda mutum zai fara trading na coins a ciki. Kamar yadda kuka sani Binance Wallet ce mafaɗar cryptocurrency wanda ma ya kamata idan kana cryptocurrency ya kamata ka zama wallet ne. Domin wallet ce babbar wallet ce wanda aka yi trading coins kamar yadda kuka sani mutane sun gane su je siya coins ma a ruko ko busha ko rulo su ije coins a cikin sun ije shirin ya tashi da siyar. Su kuma akwai hanyoyi da dama wanda aka dinga samun riba da cryptocurrency wato hanyoyi wanda aka dinga siyan coins dan ka siya wanda aka ja ka yi trading da shi kuma bayan da a cika siya shi a kuɗin da ka siya shi ƙara da za ka iya nika kuɗin ka yake da su kuma haka da za a sami siya. So in Allah ya da za mu fara kawo bidiyo sosai kan bidiyon wanda aka dinga trading da cryptocurrency da kuma yadda aka dinga siya coins wanda aka sai coins ya fi ja ka yi shi wata alima ɗinka. A yi cikin wannan wallet ta Binance wallet ce babba wanda akwai abubuwa da dama na cryptocurrency wanda ma abubuwa ne wanda ba zai yi a gaya muku akan bidiyo ba. So amma in Allah ya da yau za mu fara bidiyo na farko wanda za mu na muku yadda aka yi wannan wallet ta Binance wanda aka yi kuma za ka yi verify ɗinta. Domin kun sani wallet ce wanda ya kamata da ka yi verify ɗinta da wasu da sauran abubuwa. So in dai ba tare da ɓata muku lokaci ne insha Allah za mu shiga cikin bidiyon mu sai mu na muku yadda aka fara downloading wannan wallet ne yadda aka yi wannan wallet ce mai matuƙar amfani. Yana da kyau ka tsaya kallon bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin wallet ce wanda ya tabbatar idan ka fara amfani da zaka cin riba sosai sosai. Ta fi wasu wallet na cryptocurrency kamar kalan su Kusha, su Luno, su Rubo da Mondo da dai sauran wasu wallet kala-kala. Sun wallet kala-kala na cryptocurrency kamar kalan su Rubo. Mutane da dama idan suka sai coins suna barin coins su a ciki. Kuma ka sanin wannan gaskiya kana da ya kamata idan ka sai coins da samun ko ta wasu wallet ko ta kalan da ta da tura coins ɗin ka so amma ita a wannan wallet idan ka sai coins ma za ka iya barin shi domin wannan wallet ce wanda ta fi wannan wallet tsaro. Wallet ce wanda ya kasa ba tsaro ba gaskiya da wuya ga amma wannan wallet ko da mutum ya samu wani sai ka. So ne ba tare da ɓata muku lokaci ne za mu shiga cikin bidiyon sai mu kai da aka yi wannan wallet inda aka rubuta. Muna fatan dai wanda ya fara ta wannan channel ne duk wanda ya sani ne za mu ga alama inda aka rubuta subscribe ki kada na mu subscribe kana kada na mu kallon sarwa kuma like wannan bidiyo din ya so yanzu kamar yadda mutum ya lashe mu da fuskar mu yanzu kai ta fara mu shi cikin Play Store. Wannan shine Play Store kowa ya san Play Store aka ja kai download man wallet din Binance. So gashi nan mun da Ibrahim download din ta gashi nan kuma aka yi download man wallet. So gashi nan da Binance gashi nan ga sunan Advance wannan ita ce wallet wannan wallet ce wata cryptocurrency wanda mutane da dama sun fa amfani da ita. Gashi nan za ga mutane miliyan 5 ne da suke download ta amma mutane da suke amfani da wannan wallet din suna da matuƙar yawa sun fara domin mutane da dama da suke amfani da wannan wallet suna amfani da kwamfuta kuma yadda kuka sani amfani da wannan wallet a kwamfuta gaskiya yana da matuƙar daɗi da kuma shi musamman a cikin trading idan da zaka ji wani daɗi ko kuma yana buɗe maka sosai kamar idan a waya gaskiya bai cika buɗe ba. So amma a wayar ma cikin Allah da kuma kan mu so mu bidiyo da aka yi da mutum da kuma wani ta kwamfuta inda mutum da trading amma da yake mun ga mutane da dama sun fi amfani da waya ne amma da a wayar ma da abin da zaka yi a cikin zaka yi shi a waya. So duk kai tsaye ko yanzu mun riga mun gano ko da mun dinga bayan ka danna ukun gashi za ka ga buɗe maka wani wallet wannan ita ce wallet din Binance wallet ce babba ta cryptocurrency ita kuma na san da ka shiga cikin ta na san da wuya ma ka taɓa shiga wallet din to kan wannan. So duk kai tsaye abin da za ka yi nan ne Allah ne da muka kai suna ban za mu ku da ina da wannan sai da ka rubuta login/register din za ka dinga wannan bayan ka danna login/register za ka lura kan suna da ka rubuta register da kansa za ka dinga wannan. So bayan ka danna wajen gashi ne da ya ce ka sa email ɗinka sannan kai sa password. So yanzu na kai tsaye na ka wurin wani za ka sa email nan wani za ka sa email ɗinka ne. So yanzu gashi nan za mu sa email ɗin ka tabbatar email ɗinka wanda yake kan wayanka shi da kasa domin akwai OTP wanda suke tura. So gashi nan ga mun sa email ɗin nan sai ka sa password da aka tabbatar ka sa password ne strong password kowa san strong password da za ka sa ta kuɗi number da data da kuma wasu hashtag da sauransu. So mun yanzu kai tsaye ga password ɗin da za mu sa gashi nan muna sa shi mun gama sa password ɗin mu sai da kana ga inda aka sa referral ID wannan referral ID ne wasu lambobi ne guda shida wanda ga sun zaku ga a gaban screen za ku face sai ka sa sanin kuma za mu je ku kuma a sanin description gashi nan za ku ga su za mu je ku a gaban screen gashi za ku ga su 59559987 ga sun za ku ga a gaban screen guda takwas wannan lambobin su ne da sassa bayan ka sa su sai ka zo ka danna alama aro gashi nan za ka aro sai ka danna ta gashi za ka ga yana maka login da kai. Bayan ya gama maka shi ne da yasa security verification sai ka zo da kan wani za ka ga wannan aro
ga wasu abubuwa nan guda biyu da gan su kala ɗaya ne su zaka jawo wannan ne ka haɗa shi wannan ka tabbatar ya hauka shi daidai to gashi na ga mun jawo shi to gashi nan mun jawo shi ya tsaya daidai kan wannan gashi na ga sun mana maki su kama ka tabbatar yan bai daidai gaskiya ba zai ma ba to gashi ne da aka rubuta verification gashi na ga ta ne na rudin sun ba mu manci dai so ka tabbatar kafin ta ya kare ka je ka shiga email ɗinka wanda ka sa a cikin wannan binansin su zaran ka sa email ɗinka gashi nan mun kai tsaye sun zo mana confirm your registration su sai ka danna shi haka ta za su turo maka OTP ne bayan ka danna shi za ga wasu lambobi nan guda shida sun turo maka sai ka maka ɗan lambobin ka kofi ko kuma ka rubuta su da su sai mun da shi kofi sai mu kuma cikin binansin sai ka fesa list ɗin wani sai ka sa su list in zaran ka sa su list ɗin za ka ganin ya muna maka wasu cikin za ka yi wasu cikin shi ka kauce Allah ya damka shi da muna mutum da bayan ka shigo nan za ga wallet ɗin wallet ce mai kyau ta cryptocurrency wanda ka zo ba ga wallet trading nan kan ka sa ga wallet trading wajen mutane da suke trading na cryptocurrency da shin za ga shi na mutane ne kuma wanda suke bayan an sanar suke kasuwanci a duk wani kan wai su ko kuma shi kasuwanci cikin wannan wallet sun da kai taimu wani bara mu na kuɗi da aka fara da yawan wallet ɗin su bayan ya buɗe baka wani maka za ka zo da kanan sabbin da aka sa alama account da aka yana wallet su bayan ka raka nan da aka sa verify amma da ya girma ba idan ya yi verify shi za ka wurin ya girma amma yanzu yana yana ko sai ka yana kuma da verify shi za ka ga entity verification nan da sama ga entity verification su bayan ka gani sai ka zo da tunan gashi za ka gani ya kuma sace gashi ya sa mana verify nan farko sai mu danna wajen verify shi na za ka shi verify sai ka danna shi bayan ya buɗe maka haka zai je gashi na ga sama select your country gashi nan farko za ka danna yin wani ya sama select your country idan ba Najeriya kake ba za ka danna wani idan ka danna yau na ba country da yawa idan na maka sai ka select ka sai ka jama mu inda kai na mana Najeriya da yake da kashi ne na Najeriya sai ka danna start code bayan ka sa Najeriya gashi na ga shi na mana sashi na buɗe shi ko mana gashi ya sa mana verify ne na kuma verify ID documents gashi nan verify ID documents sai ka rana ka sa DDN ɗinka ɗinka na banki ta wannan malin kamar rukun su ɗaya ya ka buɗe ka sa DDN kuma ka yi rama da ka rubuta misali a cikin DDN ɗinka gashi nan kawai ka sa shi ka sa shi a cikin shi masu submit continue na sai ka nan kana da continue shi ne ka kan verify ID documents ɗin bayan ka danna nan gashi da continue ɗinka in za ka zo ka sa first name za ka sa middle name a tsakiya ɗin kana shi sai ka sa last name ɗinka sunan babanka sai ka zo ka sa date of birth shekarun ka kenan za ka sa nan so bayan ka sa sai ka zo nan waje inda ka sa address nan za ka sa address ɗinka ne inda kake so bayan ka sa address kuma nan za ka zo inda ka sa postal code na postal code kowa ya san postal code idan baka san postal code ba za ka je ka shiga Google ɗin wayarka ka shiga Google ɗin wayarka sai kai search ka misali a ce kana Kano sai ka rubuta Kano postal code so insha Allah ne ka rubuta Kano postal code zai nuna maka wasu lambobi da za ka gansu guda shida kowane local government ma yana shi za ka yi zaɓen local government ɗin kuma na state ɗin ka sa duka dai idan ka sa ko sai ka zo na ka sa city idan ka sa city za ka rubuta sunan idan a birni kake za ka zo ka iya rubuta sunan city ka iya rubuta yan Kaduna kake kan za ka iya rubuta bayan ka sa daga nan zai sa masu rate continue zai kai inda za ka ɗauka fuskar kai da inda za ka sa ni noma ɗin idan za ka amfani da national ID card kowa ya sa national ID card akwai wasu dubu lambobi guda shida goma sha ɗaya wanda ake cewa sun yi namba su za ku ke shi za ka sa sai ka kasu da kana kwaɗi bai ce ka ɗauko hoton sai ka nuna tabbatar da kai so bayan ka gama ka ita za ka yi fine amma nan wajen mu yanzu ba zai wuce da mutum da ba riga mun sa su wannan kuma ba so kai ne ka sa za ka sa da shi bai tukwanci ne zai kai shi ne so bayan ka gama bai fine wallet ka za ka ganin wajen ya maki za ka ɗan ba su kamar 5 minutes haka da suna bai fine wallet ka kuma dai kai ma a haka da za ka suna bai fine wallet ka so idan ka zo yanzu kai bana nuna maka yadda za ka yi deposit bayan ka yi bai fine wallet ka so nan wajen ga idan ka rubuta deposit ɗin idan ka zo ka duba ka deposit nan ma nan ƙasa ga inda aka wallet idan ma baka so ka yi wani kan deposit nan mu yanzu misali zamu gani da aka rubuta wallet nan zamu danna wurin wallet nan gashi nan da aka rubuta wallet so gashi nan bayan mun danna da aka rubuta wallet gashi nan zamu ga mun mana kamar haka gashi nan deposit withdraw transfer so kai tsaye aka zo ka yin deposit so gashi nan kai tsaye gashi nan inda sama kai gashi nan kai tsaye so nan kai tsaye kana so ka yi deposit na misali aka yi deposit na Bitcoin da aka yi danna wurin kai sace a ce aka so Bitcoin ka sai Bitcoin a wata wallet ga wata wallet da yanzu in wallet abin nan wanda take dan sauƙin crypto haka za ka iya misali ce kana za ka zo na ka dubo Bitcoin in ka dubo Bitcoin nan za ka dubo BTC ko kuma ka yi sashin ɗin shi bayan ka yi sashin ga shi nan Bitcoin idan ka yi biyo ma baka wallet da dare za ka ɗauka ko za ka so kai sai da dare da ka dubo za ka yi shi a ɗin ka don kuma yana ka deposit na kuɗi ne ga shi nan da safe ɗin nan za ka danna wajen idan ka danna ga shi na gauna maka nan wasu kuɗi ne wasu ƙasashe ka danna da in ka danna ya sashi NGN wato Nigerian Naira kenan ga shi NGN sai ka danna
idan ka danna nan wani yanzu kai tsaye ba zai baka damar ka dole sai ka sa wannan Google Authenticator. Kowa ya san Google Authenticator, mutane da dama sun san me Google Authenticator. Wani abu ne wanda yake bada tsaro sosai a duk wani wallet. Ya kamata ma duk wani wallet da aka na cryptocurrency da sauran wasu wallet ya kamata ka sa shi. Don kun ga shi ne yasa SIM Authenticator. So kai tsaye nan idan kana so ma ka sa shi, ma ba za ka iya sa ta nan ba kafin ka zo kai da kawai idan ka dawo maka danna wani sama nan wajen. Dan ka danna sama nan wajen da nan ne sa ma security ne. So ga shi ma security ne, nan za ka sa Google Authenticator. Idan baka san Google Authenticator za ka iya sa shi a YouTube ko wani Google ɗin ka auna maka application. Na ka ne please za ka sa shi Google Authenticator za ka yi shi. Nan kuma ka sa SIM Authenticator. Nan kuma ka sa email Authenticator. Mun ga mun yi guda ɗaya kawai ka sa email kawai muka sa. Wanda yanzu ko da wanda yake so shi ma shi account ɗin tare da asalin wani shi cikin email. Nan kuma ga shi na security Authenticator. Nan duka yana da muhimmanci sosai, duka ya kamata ka su. Bisa ce muku wannan wallet ne wanda take tsaro sosai. Wanda ko da wanda ya kokarin zai ma kin wallet ko baka fara san da ke sosai da telephone number ko ta email ta ko ina ta alƙa mutum da ke ko da za ka san da kai. So ya kamata ka sa su kansu ma ba za su baka da kai da phone ba, dole sai ka ɗauka sanin. Idan kuma baka san yadda ka buɗe wannan Google Authenticator nan baka iya shi ba, to insha Allah kamar na comment ta kasan description. In Allah ya da mu kuma idan muka comment mutane sun yawa da gaskiya ba, insha Allah za mu ku bidiyo akan yadda za ku buɗe shi ko da wannan Google Authenticator nan ne kawai ku sa shi. Nan kuma ga fatan na kai sa fatan da password duka yana da canza password. So yanzu ga shi nan duk wasu abubuwa ne masu matuƙar amfani. Ga wajen referral ID ne naka kwalin ka gaba ma wani idan ya sayayya za ka yi benefitin kuma shi ma zai benefitin, kowa zai samu, za ka ba shi da zai buɗe wa ɗinka. So yanzu nan wani idan ka zama bai fanin lafiya ya ma bai fan kawai da ka samu da kuma yadda yake bai fan ba. So nan idan ka zo da aka samu nan ga akwai abubuwa nan ga transfer ga dai kawai ga oda idan kai oda ne idan kai wani kai training points nan ya oda ka nan kuma ga referral. Allah ya dade wani Allah ya duka aiki wannan program kuma ga da stake points wato kuma idan aka sai coins misali a cikin da ka sai bitcoin da kun ka je shi a trust wallet ko ka je shi tashi ko ka je shi a ruko za ka yi wannan ka stake din shi a wata za su ga maka abin da za ka samu, za ka ƙara samun wani abu na dawo ga duk coins din wanda za ka yi ga shi da wannan ce wannan ya riga ma cika shi ga wannan stake now duka suna duka za ka yi tuba ko wanda ya dama za ka yi. Allah ya dade wannan za mu ku bayani sabi dole insha Allah. Gashi nan ka duba ga wallet ce babba, wannan dogon bayani ne za su ci mana lokaci insha Allah bidiyo ne Allah ya dade za mu su. Ga nan wani ya kallo wani trading haka, nan za ga trading ne ramu trade. Gashi za ga nan Binance nan wanda suke siyarwa ne wani kuma wanda suke siya. Gashi za ga su Binance ga karen nan ne inda ake trading, ana matuƙar samun kuɗi trading idan ya kana trading a wannan Binance. Nan gashi za ka ci wani kasuwa kan kawai sai dai su ka trading USDT ne ko wani duk kawai su da kake so a nan duka za ka trading shi za ka yi sashen kawai su yana da shi. Wannan wallet tana da matuƙar amfani, ya kamata ka taka da su wani wallet. Insha Allah in dai mun na muku da ku da a gaba Allah na mun muku bidiyo yadda za ka fara trading na coins sosai. Ana trading sosai da kan da samun riba sosai, kuma wannan coins ne wanda idan ka sai bitcoin a wani wallet ka kai tuwo shi nan kai idan duka ka riga ka sa wannan Google Authenticator da wasu ran bayani domin wannan sai ƙara wallet ka ɗiro wanda ko da wani ya yi ƙoƙarin zai ma yaki za ka samu notification da sauri a ko da aka turo maka OTP da dai sauransu. Akwai abubuwa sosai da ka zo da wata security ne kuma ka tabbatar ka yi verify din wallet ɗin ma kafin ka fara default. Nan ga wajen custom nan ga wajen support su idan kana da matsala ka idan nan ka musu complain ko kuma kan nan sama nan kuma gashi nan in kai nan sama ga wallet ɗinka ta koma baka idan kana da shi kula da internet idan haske yayi wa idan na baka. So wannan dai ayan muka muku wannan ƙarshen bidiyon amma wannan shine ƙarshen bidiyon na mu na fata ku ji daɗin sa. Taba mana wannan alamar ta subscribe da like sai mun haɗa bidiyo na gaba.